Zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. Fina, injin da lafiya, ina motar take? To, da sauƙi. Wai an ce mabaraci ya rasa ruwan ƙora kishi. To, me kuma ya faru? Wallahi motar ce ta samu matsala, tun jiya take bani wahala. Na baro ta gida. To ina tada wani point ɗin da nake so Usman Bala ya sa a shirinsa da zai yi na maraya ɗan gatan azalmai. Allah ya kyauta. To amma akan wa za a yi point ɗin? Karka damu, ai an jima ƙyas za ka ji zance ya ɗau bindiga. To amma haba dai, ga baki ga hanci ai dai ba za a mana gorin shakan numfashi ba ko? To idan kuma baki da hancin suka shaƙo hayaƙin barkono kuma fa, an yi wa idan da zai zubar da hawaye adalci kenan? Good mana. Kamar dai zuciyar da ta kamu da so aka hana ta gurbi, shin an mata adalci? Ba zan daina baka shawaran ka ba wa zuciyarka hakuri ba, domin? Dakata. Ba sai kin karasa ba. Ba sai kin karasa ba Fina. Ina so ki gane wani abu. Ba kowane hakuri bane yake da tasiri ga zuciyar da ta makance akan soyayya. Saboda haka ina so ki daina bani wannan uzurin naki. Ba shi da amfani. Ba shi da amfani a guri na Fina. Okay. Yayi. A'a. Wai me kake kokarin yi ne Aminu? Fina. Ina so ki kalli kwayar ido na Fina. Ki gane irin san da nake miki a cikin kwayar ido na Fina. So kake in tabbatar da san da kake min? Ko kuma so kake ka raunana zuciyata? Karbar abin da ba alkhairi ba. Ni ba zan zame miki alkhairi ba kenan Fina? Me wannan magana take nufi? Na ga alamun kana son ka kawo ƙarshen mutuncinka da nake gani. Ka kauce ka bani hanya. Ba zan iya ba. Ka kauce fa. Ba zan iya ba Fina. Na san ka tura ɗari a kuncin ka ko? To wanda nake ji game da kai a zuciyata ya fi haka. Idan har ba so kake yi abin kunya a wannan gurin ba, ka fitar ga gonata. Ta mare ka dan Allah dan Annabi ka. Dala shirmin baki. Sha sha sha. Na gaji. Ni ma ban goyi baya ba ka ɗau mataki. Ki rabu da ni. Ni ba wannan bacci damuwata. Inda a ce Fina za ta ɗauki wuƙa ta dinga yanka naman jikina, to ba zan damu ba. Domin ina da yaƙinin cewa duk inda za ta yanka a jikina, to santa za ta gani a gurbin da ta yanka. Wannan wani irin matsayi ne ka ba Fina? Tasirin soyayyata. Ina bugawa ne tare da numfashina. Haka zalika ƙaunarta ita take sarrafa tunanina Hafsa. Aminu. Idan kana faɗan wa'innan maganganun ji nake kaman zan kurumce. Shi yasa ake cewa ba kyau shiga sharwa ba shanu. Ina so ki gane wani abu. Ki bar ni da damuwata, ke ma ki ji da damuwarki. Kin ga kenan ba kare bunda mu.
Yawa Usman gashi. Ni dai burina a ɗan saki maganar nan kaɗan. Fina, ko baki ambaci suna ba? Iya wannan maganar ta isa ta gamsar da ni in san akan wanda ake magana a kansa. Ai kai dole ka gane tunda ai kai babban kai ne. To, kin fara to da yake ko? To shikenan. Bari mu gani a ƙarshen shirin sai mu saka shi ko in yaso sai a biyo mu bashi sati ne zuwa. Ba laifi. Kuma dama a gaskiya kin bani mamaki. Ban taba tunanin haka kike ba sai yau. Allah ko? Naga alama ke baki san darajar ƴa mace ba ko? Fina, ni kike faɗa ban san darajar ƴa mace ba? Da kin sani, ai ba za ki kalubalance ni akan abubuwan da na yi masa ba. Ana so dole ne? Fina, Hafsa wai me kuke yi ne? Ka bar ta Usman. Naga abubuwan ta yana nema ya wuce gona da iri amma kin ga dakata dan Allah. Ina da abin yi wanda yafi wancan muhimmanci. Gaskiya ne. Duk wanda ya samu rana ai dole ya shanya. In ban da haka ke har kin isa ki wulakanta Aminu Sale a nan gurin? Kunga, da Allah ku dakata. Allah ku yi hakuri. Yanzu na gano me abin na gano ciwon ku. Ciwon ta dai, domin ita ta damu da lamarin shi. Kuma ina miki albashir da cewa wannan abin da na yi mishi kaɗan ne daga cikin wa'anda na tanadar masa. Ki jira ki gani idan har bai fita sabgata ba. Please mu ci gaba da abin da yake gaban mu. BAZATA faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Assalamu alaikum. Barka da hutawa Alhaji. Barka dai. Me yasa ban samu labarin yarinya nan ta bar duniya ba har yanzu? Abin da ya kawo ni kenan Alhaji. Ya tabbatar min da cewa yarinyar nan ba a gida ta kwana ba. Shi yasa bai samu damar aiwatar da aikin ba. Gidan ne damar da kaɗai yake da ita? Wani irin aikin banza ne wannan? Ba wannan ba ma Alhaji. Ka saurari wannan recording din? Magana dai ta fasu. An fara bankaɗo yadda aka mallake dukiyar marayan nan na rimin gado akan kamfanin audigan da ake ƙoƙarin kwace musu. Amma dai za ku ji cikakken rahoto a mako mai zuwa. Har zuwa kullum shi wannan shiri na maraya gatan azzalumai zai ci gaba da bankaɗo muku mazambatan azzaluman nan ba da ɓata lokaci ba. Ta inda yarinya nan ta sake bullowa kenan? Wallahi Alhaji hankali na a tashe yake. Ban san ta yaya aka yi aka binciko wannan labarin ba. Lallai ina buƙatar abu da yawa a wajen yarinyar nan ba ma rayuwarta ba kaɗai. Yawwa, dama ina tunanin ko kin tashi saboda ɗazu na zo na tare ba ki tashi ba. Wallahi ban tashi ba. Na ga kaya, na gode sosai Allah ya saka da alkhairi. No, karki damu. Lokacin da ina zuwa ƙasar ku, ai kun yi min fiye da haka. Da karki damu. Dama akwai magana da nake so mu tattauna da ki. Allah ya sa za ki bani haɗin kai. Insha Allah. Yaushe za ki koma ƙasar ku? Me ya faru? Na ga kina ƙoƙarin yin kuka. Ba zan iya komawa ba ne. Saboda me? Saboda na rasa gatana. Ki rasa gatanki? Ban gane ba. Shekaru 3 da suka wuce, mahaifina ya rabu da mahaifiyata. A lokacin da za ta tafi ƙasarsu, sai ta nemi da ta tafi da ni. Amma mahaifina ya hana ta. Bayan tafiyarta ne, matar mahaifina ta sa mahaifina ya haɗa ni da ƙaninta. Aka yi mana aure. Bayan auren namu ne, matar ta sa ƙanin na ta ya sake ni. Bayan ya sake ni, suka haɗa min ƙulle-ƙulle a gurin mahaifina.
mahaifina ya kore ni daga gidanmu. Iya, na tausaya miki. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Don haka na yi bankwana da ƙasarmu. Kamar yadda na san ko da zan mutu ne, ba za ka iya aure na ba. Ki daina yanke ƙauna da rahamar Ubangiji. Ina da dalilina da yasa na faɗa haka. Me dalilin naki? Kawai ka share. Yanzu dai ina da wani buri wanda nake so in cika a rayuwata. Kuma na tabbatar da kana da damar da za ka iya yi min ita. Me wannan burin naki? Ina son na zama jaruma. Fim. da abokan arziki barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba 1 a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na karancin mani. Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku. Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women. Particularly. Muna albishir ga jama'ar kasar Kamaru da kuma kasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka bude a birnin Accra na kasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka bude ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a fadin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare, kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu. Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunan mu ne a halattattun ofisoshin mu. Annur Islamic Medicine. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Sha'ban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata da maza masu fama da matsalar sanyi infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin karfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfadiya ko kuma mafarkai ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa kuma in Allah yadda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'ban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'ban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'ban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza,
opposite Kanim Hospital a saman Beni shago mai namba 8 ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza daidai dangi flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntubar mu a nambobinmu kamar haka ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai bukata zai iya tuntubar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode. Sun Dauda. Ina zo ne. Yau ka fito? Na fito. To wato dama ina son gaya maka cewa gaskiya na ji daɗin tunanin da kai. Domin duk mutumin da ya dogara da Allah, lallai Allah zai isa masa akan koma ne. Haka ne mama. Shi yasa yanzu tunda mun gama da wannan bangaren, yanzu kuma za mu dawo bangaren muhalli. Gaskiya ne. To dama aimewa shi yake bunƙasa harkar kasuwanci ma fiye da muhalli. Domin mutuƙar ka bunƙasa harkar kasuwancin ka kuma kai shi bisa kiyayewar Ubangiji. To lallai za ka iya mallaka abin da ya fi muhalli. Bari ka jin gaya maka. Mahaifinka kafin ya rasu. Mutum ne jajirtacce wajen neman na kansa, kuma halal ɗin shi. Duk inda ka gan shi, to ya akan hanyar nema yake. Baya taɓa tafiya wata hanyar da ba hanyar da za ta kai shi tsira ba. Duk abin da yake yi, abin da zai fitar da shi kunyar kan shi, neman halattarsa domin asirin tsaye. Kai ma so yake ka dora akan wannan. Insha Allah mama zan yi kokarin kiyaye. Wayan shi zamu je kauye ne wajen su wafa sare. Ina ga ka manta abin da ya ban manta ba, gani ne mun ɗauki tsawon lokaci su ba su neme ba, mu ma sai a ce shi kenan kawai sai mu kyale su. To, bai ita taka ba, nema ana yin shi ne akan abu biyu a cikin wannan zumuncin namu da zamani yanzu. Na farko, ana iya neman mutum domin wata buƙata da za ka yi shi wannan wanda ya neme ka. Na biyu kuma za a iya ƙin neman ka saboda babu wani amfani da za ka yi wa wannan wanda zai nemi ka. Ina fatan kana fahimta ta. Ka fahimce ni? Na gane me kike nufi. Yauwa za a iya neman ka domin a kulla maka wani mugun abu da za a aikata a kanka. Yayin da kuma Allah ya za a iya ƙin neman ka idan Allah ya makantar da su a kanka. Don haka batun tafiya ƙauye, ka rufe babu shi. Ta yake sun je ka yi saboda ka su taimaki rayuwarka. Mutane su da kansu za su har inda kake su neme ka ba da kuma saboda ka taimaki rayuwarsu. Shi kenan mama, na fahimce ki. Allah ya ƙara miki tsaurai. Ya abin da nake so da kai, ka mai da hankali akan sana'arka. Ka zama mai gaskiya da amana. Idan ka riƙe wannan abin da komai, Allah ya da Allah ya tare da kai. Insha Allah zan yi ƙoƙarin haka mama. To shi kenan mama, ni zan fita. Ai mana addu'a kamar yadda aka saba. Ya lafiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dad baka fita bane? Ina zan fita? Ana nema a hargitsa min rayuwa. So da yawa ina gaya maka dad ya kamata ka daina sa damuwa a ranka. Ya zan fitar da damuwa a raina akan waɗanda suke neman rayuwata. Idan ban damu da waɗanda suke son su cutar da rayuwata ba, ta yaya zan samu sukuni? Amma dad na gaya maka ka bar. Ke da Allah rufe min baki. Me kika sani? Komai yana samuwa idan zuciya ta yarda da shi. Daddy dole akwai buƙatar a dinga kiyayewa. Me zan kiyaye? Ok, kina nufin kin yi ilimi ne saboda ki kalubalance ni? San ba haka bane, amma magana ta gaskiya. Ya isa haka. Garaje baya samar da alaka ko baya samar da ɗaukaka. Wato yarinyar nan tana so ta yi amfani ne da ni ta ɗaukaka ta sanadiyata, abinda ba za ta taɓa samu ba kenan.
Ni Alhaji Bulama na fi karfin na zo ina mu'amala da 'yan jagale 'yan jarida. Wai dad akan wa kake wannan magana? Ke tashi ki tafi ki bani waje. Na fi kowa nasarar ganin wannan kyakkyawar fuskar a yau. Ina tunanin mun kawo ƙarshen wannan magana tamu da kai ko? Allah ya taimaki sauraruwar mata. Ina buƙatar a sake yin hira da ni. Ba haka shirin namu yake tafiya ba. Idan buƙatar tattaunawa da kai yayi, shirin da kanshi zai nemo ka. Na sani. Ina so in shiga riga alfarma ne. Ina so a yi min wannan alfarma. Kin san an ce mai uwa a gindin murhu bai cin tuwon sagaya. Babu wata kariyar da za ta iya hana rana dukan wanda yake cikin sahara. Fina, wallahi kina ban mamaki. Ka daina bata lokacinka kana mamakin abubuwa da yawa. Domin kuwa za ka ba wa zuciyarka aikin da ba za ta iya ba. Fina. Kenan dai kina mun kora da hali kenan ko? Ka saba karanta haka a script ɗin da ka saba karantawa ko? Don haka idan kai karo da irin wannan dialogue ɗin ka yanke hukunci a haka. Na gode da ziyara. Fina. Ina so ki tsaya ki ji makasudin zuwa na wurinki. Kana da kima a idanuna a matsayin tauraron da muka hira da shi. Kada ka kauce wa wannan matakin. Na sani, kowanne mutum yana da ran da yake takawa a rayuwar mutane. Ki duba yanayin da nake ciki, ki karɓi uzurina. Kada mu ci gaba da ɓata wa kanmu lokaci har damar da muke da ita ta subuci. Kaga ko hadimi tun ɗazu ina wajen da nake ina jiransa bai zo ba, shi wa ɗan gidan uban waye shi a garin nan. Kai ya za mu baka aiki a kwana a wuni ba kai mana aikinmu ba. Akasi aka samu. Na bi akasi da gudu, ni za ka gaya magana banza magana wofi. Kai, ka ba a hankali. Kayi na farko kayi na ƙarshe, don ni ba a mun tsawa. An maka tsawar wanda suka fi kama haka muka yi da su bayan da za su yi da mu. To aiki ne ba za a yi ba, idan isa ta isa ta tirsasa ni na yi. Dama haka irin ku bugaggu suke aiwatar da aikinsu na bugaggu. Idan kura na maganin zawo, ta yi wa kanta don ubanta. Ina jinki. Wane irin ci gaba aka samu? Ta aikata laifi. An lullube saboda kwarjinin da take da shi a ma'aikatar. To amma kina gani ban kaɗo sirrin zai iya sa ta cikin damuwa? Ba damuwa kaɗai ba, har da na sanin kasancewar ta 'yar jarida sai ta yi. That's good job. Abinda nake so na gaba, ina so a ban kaɗo sirrin ta kowane hali. Ni kaɗai ba zan iya zama evidence ba. Akwai mutane a gurin ne lokacin da incident ɗin ya faru? Yes, na tuno akwai Chicago mai gadi yana kallon lokacin da abin ya faru. Fina, ba a hana marwaci yin ruwa sai dai ana yi masa kwalele da abin da zuciyarsa take so. A masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lego stars, Niger Link, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na
lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani wato na more rayuwa kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk dai a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanada muku tiles na gwangwaje gida domin kawata gida kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntube mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital Sabon Gari Kano, ko kuma tuntube mu a lambobin waya kamar haka: 0800-3158. Rayuwa da so tana sauya hali in bai bambam ba, mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba, shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba, mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba, kai kuma shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba, dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba, ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba, ba zata inda akan so ne ba a kwatanta ba, shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo, ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo, baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo, shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba, jarida gidan labari kowa ya kunkunno, nagarta idan har ta bayyana dole a gano, katsewar masu sada zumunta sai a ɗan jono, mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.